What la ila kai Ya alhamdulillah. Kana da naira 40. Wallahi kana da 40. Kai yau mun fito a sa'a. Ya Allah mun gode ma wayyo daɗi. Yau sai na yi aure a yau din nan. Yanzu kana da naira 60. Wallahi. Wallahi mu ba bare sun tamu kai ga kudi a gasa wallahi sun tamu kai wallahi sun tamu kai you ba da ba this for you na go yes sir let's go a da ko ni mana sadin nan come na yes me kuke haka mun to ne sa ku to ne mu sun tamu kai sun tamu kai wallahi baba this way ba rayuwa nan su ne suke girma ka ga sun lalata wallahi mutana su ne mu dan Allah ku hakuri Hey, abeg baba go. Abeg baba go. mun gode mun gode to baba da mu fa da wannan su saboda kai baba Mama, just go. Oh yeah, go. Go, let's go. Hey. Wannan buga ne ba da sun kashe wannan. Soja bala'i ne. Wallahi soja bala'i ne. Bara fasa ba. Hasali sai ce Kai. ai bara fasa. Wallahi soja bala'i ne. Kai. Kaga da mun kafa sannan ka san ya naji? Ji ne kamar ina mutu na dawo. Ai kan kankara na tsallake ga. Wallahi na dauka ina sa na ka babu. Wannan kasa shi ke su gama yaƙi su sun hankace. Sai suka ce mu a banza.